Limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTB ya gabatar da huɗuba mai cike da nasiha kan mahimmancin jin tsoron Allah, inda ya kira ga al'umma da su gyara dangantakarsu da mahaliccinsu. A yayin huɗubar tasa, limamin ya gargaɗi jama'a da su daina gafala da sakaci wajen bautawa Allah, yana mai jaddada cewa akwai ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfanar da mutum ba, sai dai tsarkin zuciya da ayyukan alkhairi. Mu daina kasala wajen aikin ayyuka kyawawa. Mu sani cewa sababai na mutuwa sun sauka a ƙasarmu da garuruwanmu da unguwanninmu. Ga sunan sababi kala-kala, to mu ji tsoron Allah. Mu daina ainihin kutsawa cikin saɓan Allah. Mu sani cewa Allah ba zai mana sakamako sai face da abin da muka aikata. Duk wanda ya aiki kyakkyawa za a saka masa da kyakkyawa, wanda ya mummuna za a saka masa da mummuna. Saboda kullum kar jinkiri ya dinga ruɗanmu, kar jinkiri ya dinga ainihin ruɗanmu, sai zama ainihin mun bar sunna mun bar farilla, mai ta bure-burce kala-kala. Wai muna son cewa Allah subhanahu wataala bai san da mu ba, to ya san da mu. Akwai wata rana tana zuwa, wannan rana ce da ainihin Allah zai saka wa kowa, al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la zulma al-yawm. Duk abin da rai ta yi Allah zai yi masa sakamako, babu zalunci. In kai kyakkyawa za ka ganshi, in kai muna za ka ganshi. Limamin ya bayyana cewa tsoron Allah ne ginshikin samun zaman lafiya da albarka a rayuwa, tare da nuni da cewa duk wanda ya riƙe taƙwa, Allah na buɗe masa ƙofofin alkhairi daga inda bai zata ba. Mu gabatar da ayyuka na kyawawan ayyuka, Allah baya tozarta ladan masu aiki. In dai kai aiki na gari, to Allah subhanahu wataala zai saka maka. Ya zo a cikin hadisin Tirmidhi, sai Tirmidhi ya ce, annabi ce ba wani ɗayan ku da zai mutu face sai ya nadama. Ya Rasulullah, me nadama da zai? Annabi ce idan ya kasance mai kyautata aiki ne zai nadama, ina ma a ce ya ƙara aiki kafin mutu ta zo. Ina mai munar aiki ne zai dama, ina ma a ce kafin ya mutu ya bar wannan aikin. Saboda ka yanzu mu sani cewa Allah fa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ya kammala huɗubar da addu'ar roƙon Allah ya ba bayinsa ikon dagewa kan bautarsa tare da nisanta abin da ya haramta. MGR Broadcast ta rawaito cewa huɗubar ta samu karɓuwa sosai daga wajen masu ibada, inda jama'a suka bayyana jin daɗinsu da saƙon da aka isar. Ku ci gaba da bin MGR Broadcast domin samun zunzurutun labarai da rahotanni masu zafi. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.